kalli jerin jaruman masana'antar Kannywood maza wanda suke tashi a shekarar nan ta 2026 waɗanda aka tantance. Idan dai ba ku manta ba, daga kafa masana'antar Kannywood zuwa yanzu gomammun jaruman sun sha zuwa su tashi lokacin su ya shuɗe. Hakan nisa a wannan shekarar ma muka zakulo muku wasu da suke tashi a cikin shekarar 2026. Wasu fuskar su sananniya ce sosai, wasu kuma akasin haka. Wasu sun fara tashi ne ta sanadiyar wasu fina-finai da suke tashi a yanzu. Daga cikin jaruman guda 11 da muka tantance muku, akwai waɗanda ma sun fi shekara 20 a masana'antar Kannywood, amma kuma har yanzu tashin yana yi da su. Don haka kuwa ku biyo ni domin ku ji su tun daga kan wanda ya samu nasarar zuwa a na 11. Wanda ya samu nasarar zuwa a na 11 cikin jaruman da suke tashi kaf Kannywood a wannan shekarar shine Umar M Sharif. Umar M Sharif fitaccen jarumi ne kuma shahararren mawaki a masana'antar Kannywood, wanda ya tashi a tsakankanin shekarar 2018 har zuwa 2021 ta sanadiyar wasu zafafan waƙoƙinsa. Fitaccen mawaƙin an fi sanin shi ne a ɓangaren waƙa, ba wai acting na fim ba, amma a 'yan kwanakin nan mun ga irin yadda jarumin ya shahara a cikin fina-finai kamar irin su Gidan Sarauta, Soyayya da kuma sauran wasu shahararrun fina-finan. Umar M Sharif ya samu nasarar zuwa a na 11 cikin jaruman da suke tashi. Idan muka zo kuma kan na 10, muna da Aminu Sharif Momo. Aminu Sharif Momo tsohon jarumi ne da ya shigo masana'antar Kannywood sama da shekara 10 da suka wuce a baya. Jarumin ya fi taka muhimmiyar rawar gani a cikin wasu fina-finai da aka yi su a baya, waɗanda da daman ku wasu ma ba su kalle su ba, kamar irin su Ashabul Kafi da dai sauran fina-finai. Sannan Aminu Sharif Momo a 'yan kwanakin nan mun ga irin yadda ya dinga taka muhimmiyar rawar gani a cikin wasu fina-finai kamar irin Wata Tafiya da dai sauran shahararrun fina-finai da ake haskawa a masana'antar Kannywood din. Hakan ne ba shi nasarar zuwa a na 10 cikin jaruman da suke tashi a kaf masana'antar Kannywood. Idan kuma muka zo kan jarumin da ya samu nasara a zuwa na 9 cikin jaruman da suke tashi, muna da mawaƙi Garzali Miko. Garzali Miko ya taka muhimmiyar rawar gani a cikin fina-finan da suka hada da Gidan Sarauta, Wata Mafita da dai sauran shahararrun fina-finai. Garzali Miko an san shi da fitowa a cikin fina-finai musamman na kamfanin Mai Shadda Global Resources. Bayan haka, Garzali Miko mawaƙi ne a masana'antar Kannywood, sannan kuma artist ne, sannan bloggers da dai sauransu. Hakan ne ba shi nasarar zuwa a cikin na 9 cikin jaruman da suke tashi a wannan shekara. Idan mun zo kan jarumi na 8 kuwa, muna da Bilal Mustapha. Bilal Mustapha tsohon jarumi ne kuma sabon jarumi a Kannywood wanda ya aure ma a 'yan kwanakin nan. Bilal Mustapha ya taka muhimmiyar rawar gani a cikin shirin fim ɗin Labari na Al-Amin da Sumayya, inda ya fito a babban yaron Al-Amin wanda ya auri Jamila, tsohuwar matar Adam A. Zango, Amina Uba Hassan kenan, a cikin shirin fim ɗin Labari na din. Shi ma jarumin bayan bayyanarsa a cikin shirin fim ɗin Labari na ya taka muhimmiyar rawar gani, inda ya shahara, duniya ta gane fuskarsa a shekarar 2024. Tun daga nan ne kuma ya fara bulla a cikin wasu sabbin fina-finan. Idan mun zo kan na 7, muna da shahararren ɗan siyasan nan kuma ɗan tafiyar kwankwasiya, wato KB International. KB International fitaccen jarumi ne kuma wanda ya shahara sosai a masana'antar Kannywood ta hanyar fitowa a cikin manyan fina-finan da suke tashi a yanzu. KB International ya taka muhimmiyar rawar gani a cikin wasu fina-finai da suke tashi a 'yan kwanakin nan, sannan kuma a cikin shekarar da muka yi ban kwana da ita ne aka ɗaura auren fitaccen jarumin Kannywood din KB International da amaryar tasa. Sannan KB International shine ya samu nasarar zuwa a na 7 cikin jaruman da suke tashi a kaf masana'antar Kannywood din. Idan mun zo kan na 6 kuwa, muna da Isa Presdo. Isa Presdo mai sama da shekara 40 a duniya shine ya samu nasarar zuwa a na 6 cikin jaruman da suke tashi ta sanadiyar fitowarsa a cikin sabbin fina-finai, musamman shirin fim ɗin Labari na da muka yi ban kwana da shi wanda ya ƙare, wanda aka tsara labarin musamman ma akan shi da Sumayya da kuma ɗan sarki Raba Gardama. Presdo bayan bayyanarsa a cikin shirin fim ɗin Labari na ya bayyana a cikin wasu sabbin fina-finan, wanda hakan ya bashi nasarar zuwa a na 6 cikin jaruman da suke tashi da aka tantance a yanzu.
To idan mun zo kan na biyar muna da fitaccen jarumin nan wanda duniya ta sansa, wanda idan bai zo a na ɗaya ba cikin kaf ɗin Kannywood zai zo a na biyu, wato Adam A Zango. To a wannan shekara shine ya samu nasarar zuwa a na biyar cikin jaruman da suke tashi, musamman irin yanzu haka da ya fara fitowa a cikin wani zazzafan sabon fim mai suna Kaddara. Mun ga irin yadda Adam A Zango ya taka muhimmiyar rawar gani a masana'antar Kannywood a shirin fim ɗin Kaddara, kuma shine jarumi na biyu a kaf Kannywood da ake ganin girman su bayan Sarki Ali Nuhu sai shi. So idan mun zo kan jarumi na hudu kuma muna da Yakubu Muhammad. Yakubu Muhammad ya taka muhimmiyar rawar gani a cikin fina-finai kamar irin su Gidan Sarauta, Allura cikin ruwa da dai sauransu. Yakubu Muhammad fitaccen jarumi ne da duniya ta san shi tun tala domin yana ɗaya daga cikin tsofaffin jaruman da suka yi tashi a lokacin sa Ali Nuhu da dai sauransu, ma'ana shekaru 10 da suka wuce baya kenan. Yakubu yana cikin masana'antar Kannywood kuma yana fafatawa da sauran shahararrun jarumai, kuma jarumi ne da ya fito a fina-finan Nollywood, shine ya samu nasarar zuwa a na hudu. Idan mun zo kuma kan jarumi na uku cikin jaruman Kannywood da suke tashi muna da Adam Garba, wanda ya fito a cikin shirin fim ɗin Balaraba ƙarƙashin jagorancin producer kuma director Bashir Mai Shadda. Adam Garba fitaccen jarumi ne da ya taka muhimmiyar rawar gani a cikin fina-finai kamar irin su Labari na, Balaraba da dai sauransu. Sannan jarumi ne da ya taka muhimmiyar rawar gani a cikin fina-finai na masana'antar Nollywood. Jarumi ne wanda duniya ma ta san shi domin yana ɗaya daga cikin top 10 ɗin jaruman da suke tashi a 2025 a kaf faɗin Najeriya. So idan mun zo kan jarumi na biyu cikin jaruman da suke tashi a wannan shekarar muna da sarkin Kannywood din Malam Ali Nuhu Muhammad, kuma MD sannan shugaban kamfanin FKD, sannan ɗaya daga cikin jarumai waɗanda yake yawan taimako, sannan shine sarkin masana'antar Kannywood kuma shine shugaban tace fim na ƙasar Najeriya baki ɗaya. Sarkin Kannywood ɗin Ali Nuhu Muhammad ya taka muhimmiyar rawar gani a cikin wasu fina-finai, kamar yadda da aka yi hira da shi a kwanakin baya ya bayyana wasu abubuwa da dama da suka shafi rayuwarsa, shi ya samu nasarar zuwa a na biyu. Idan kuwa mun zo kan na ɗaya cikin jaruman da suka fi tashi a kaf cikin masana'antar Kannywood ɗin muna da Sadiq Sani Sadiq, wanda ya fito a cikin fina-finai kai waɗanda ma ba za su lissafi ba. Akwai Wani Dare, akwai Gidan Sarauta, akwai Matan Gida, akwai Jamilin Jidda, kai fina-finai dai idan na fara lissafo muku sai kun gaji da ji irin su Labari na da sauransu. To dai ya taka muhimmiyar rawar gani kuma shine jarumin da ya tashi a shekarar da muka yi ban kwana da ita ta 2025, sannan kuma shine ya take tashi a cikin wannan shekarar ta 2026 ta hanyar fitowarsa a cikin wasu manya-manyan fina-finai da suke tashi a yanzu. To dai waɗannan su ne jaruman da muke tafa da su waɗanda muka tantance da suke tashi a wannan shekara, sannan kuma duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Shin kuna ganin wannan jerin da muka yayi? Idan yayi ku rubuta mana a comment section. Idan kuma kuna ɗauke da wani gyaran da kuke ganin yafi wannan namun, za ku iya bayyana mana ra'ayinku domin mu duba mu tantance mu ga wane akan hanyar daidai. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Amana Best TV.